والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاده البركات لمن انتسب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu jagoran tabbatar da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin ‘yan shi'a da ‘yan gargajiya da malaman hada da miyagun ‘yan siyasa, Malam Musa Ayuba Lukuwa hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Asabar wadda ta daidai da 22 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1443. domin ci gaba da tafsirin alkur'ani mai tsarki a wannan sura ta suratul nisa'i. Allah ramma za mu tashi wa atul yatama amwalahum. Na'am. wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalu khabitha bit-tayyib. Na'am. wa la ta'kulu amwalahum ila amwalihim. Allah ramma karawo da mu baya fa. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما. نعم. وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. الله سبحانه وتعالى يتشي ولا تؤتوا السفهاء أموالكم كبكوا بيوا واوا يدوكي وينكو. Kun ga wa ake nufi anan, malamai sun tattauna suwa ake kira as-sufaha a cikin wannan aya. Adadi da yawa na malamai sun kace ana nuhin marayi waɗanda ba su balaga ba uwayensu sun ka mutu, Allah na ce ka a ba su dukiyoyin. To dukiyar ta wata, dukiyar tasu ta, amma sai Allah ce wala tu'tu sufaha amwalakum, kakku ba wawaye dukiyoyinku. Me yasa an ka jingina dukiyar gare ku? Saboda dukiya ba yadda za a yi kai amfani da ita kai dai. Duk wanda adda dukiya to dole sai wani ya amfana da ita, ko dai yana buƙatar kaza, kana son gida ka bada dukiya a baka gida, kana son mota ka bada dukiya a baka mota, ashe ba kai dai kai amfani da dukiyar ba. An jingina dukiyar gare ku don a gwada muku muhimmanci na tasirin dukiya a cikin al'umma. Allah ya ce wala tutu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wadda Allah ya sanya tsayuwar rayuwarku a cikinta. Rayuwa ba ta yi sai da dukiya. In ma dai abincin da zaka ci ko gidan da zaka zauna ko yadda zaka yi kayi ibada, don haka Allah ya ce wanda ya sanya muku tsayuwar rayuwa a cikinta, to yaya kake son ayi Allah? Sai Allah ya ce warzuquhum, ku azirta su, ma'ana ku diba cikin warzuquhum fiha, ku diba balaga ta alqur'ani. Ba a ce warzuquhum minha ba, sai an ka ce warzuquhum fiha. Malaman tafsiri suka ce abin da yasa Allah ya ce warzuquhum fiha, ku ciyar da su, ku ba su wani abu, ku ciyar da su a cikinta, ana yi ma bayani ne akan dukiya a sanya ta inda take haɓaka. Inda aji dukiyar za a yi ana ɗobowa ana ba su, sai a ce warzuquhum minha, ku ɗan musu, ma'ana ku ciyar da su da gare ta, sai an ka ce warzuquhum fiha, ku ciyar da su a cikinta, ma'ana ku yi kasuwanci da dukiyar maraya, ku sanya dukiyar maraya inda za ta haɓaka, ya zan in an ɗiba to za ta maye gurbin abin da an ka ɗiba, shine ma'anar warzuquhum fiha waqsuhum, ku yi musu sutura a cikin dukiyarsu, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku faɗa gare su magana mai kyawu, magana da shari'a ta yadda da ita. Maraye yana da dukiya hannunka, to ba faɗa zaka aza mai ba, ka yi mai magana sananna a shari'a, wani ka yi haƙuri, dukiyarka takata, duk lokacin da hankalinka ya kawo zan baka dukiyarka. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Malat ce as-sufaha, wato kalimar sufaha da Allah ya ce wala tutu sufaha amwalakum, jam'u safih, jam'i na as-safih, wato wawa. Kuna fahimta? Jam'i ne na mi? Jam'i ne na safih. Wa huwa man la yahsanu at-tasarrufa, shine wanda baya iya kyautata at-tasarruf al-mal, baya iya wato jujjuya dukiya. Shine wa huwa man la yahsanu at-tasarrufa fil mali, wanda bai iya jujjuya dukiya. Ni suna nai, ma'ana wanda bai iya mai da naira 5 ta zama 10, bai iya aikin komi, ma'ana shi ga yanan abinda ɗaya sani kawai dai rayuwa sun ya kai yayi kuɗi, amma bai iya sarrafa dukiya, sannan kuma bai iya aikin komi. Wannan shi ake magana, ko don wawanci ko don zama ne ƙaramin yaro yana iya juya dukiya. To shine malam nan yace wa huwa man la yahsunu tasarrufu, wanda baya iya juya dukiya, baya iya tasarrufi fil mali a cikin dukiya, in mali adami aqalihi, ko dai abin da yasa bai iya tasarrufi a cikin dukiya li adami aqalihi saboda raunin hankali ne, bai da hankali,
to wanda bai da hankali ana bashi dukiya kamar wa yace kalma januni kamar mahaukaci ya an ce almajanun mahaukaci wanda yake tuburan dawa wa mu'tawa da wanda yake shi ko ba mahaukaci na ba almu'taw wanda yake shi dunkin daren sallah na ni aka ce mai da Hausa sama sama wanda wani lokaci abin yana iya bugawa ka gane shi ya birkice ma mutane sai a ce ayi mai uzuri wallahi kun san sama sama na kun ga ba mahaukaci na tuburan ba don in ya burkuce ka kira shi kace habawa ne ba ka yadda dai haka ba ka dan mika mai kuɗi sai ce wallahi an bari kaga sama sama shi ko mahaukaci ha wanda an mahaukaci tuburan komi ka faɗa mai lokacin bai saurare bai ji saboda mahaukaci na to shi na mala yace ko dai ya zan wanda as sama sama ko wanda mahaukaci na tuburan wa nahwihi ma da makamantansu wa in ma li adami rushdihi ko saboda rashin shiriwa tai ma'ana bai kai lokacin da ya kamata a ce hankali ya zo mai ba kasagire kamar yaro karami wa ghairu rashid da wanda ba shiryayye ba fa nahallahu al-awliya an yu'tu haula'i amwalahum sai Allah ya hani wato waliyan yaro wanda sune majibinta al'amari ne an ka hana su an yu'tu haula'i amwalahum kada su ba waɗannan dukiyoyinsu duk wanda adda wannan siffa to ka a yadda a bashi dukiya hashiyata ifsadiha saboda jin tsoron kada ya lalata dukiyar kai ya zama wawa na a bashi dukiya ya lalata ta wa itlafiha da halakar da dukiyar li'anna Allah ja'ala al-amwala qiyaman li ibadihi don Allah ya sanya dukiya ta zama abin rayuwa ga bayinai dukiya tana zama tubali na rayuwa ga dan adam sai zan ya kare mutunci ne ya kare kima ta hatta wurin addini ne fi masalihi dinihim wa dunyahum a maslahohi na addinin su da masalih na duniyar su wa haula ila yuhsinuna alqiyamu alaiha irin waɗanga da ake magana yara saboda karancin shekaru la yuhsinuna alqiyamu alaiha ba sa da iko ba su iya kyautatar da tsayuwa akan dukiya wa hifziha da tsare ta ba su iya tasarrufin dukiya kuma in an ba su iya tsare ta don shi an ka ce to a sa wani ya rike musu dukiyar fa amara alwali Allah yu'tihim an ka umurci wali kai ya yadda ya ba su wannan dukiyar bal yarzuquhum minha ya dan ba su wani abu daga ciki shine ya ciyar da su daga cikin ta wa yaksuhum ya tufayar da su wa yabdalu minha ma yata'allaqu bi daduratihim ya dan hizga musu abin da yake da alaka da lalurorin su na yau da gobe wa hajatihim da bukatocin su addiniya wa dunawiyya bukatocin su na duniya da na addini yana buƙatar littattafai don ya karanta addini a ɗiba cikin dukiya ta a sai mai yana da buƙatar ɗan wani abu na rayuwar duniya wanda kada ran kada hanna sai a sai mai wa an yaqulu lahum qawlan ma'rufa a faɗa musu magana mai kyau maganar da shari'a ta san da ita bi an ya'idduhum cewa ayi musu alƙawali cewa wani kai hankuri nan zuwa lokaci kaza ai za a baka dukiyarka idza dalabuha in sun ka neme ta lokacin da sun ka ce a basu dukiyarsu sai ai mai magana mai kyau cewa ana yi ma alƙawali insha Allah zuwa lokaci kaza za a baka dukiyarka annahum sayadfa'unaha lahum cewa za a tunkuɗa musu dukiyarsu ba'ada rushdihim bayan shiriyarsu in an samu cewa ka shiriya za a baka dukiyarka wa nahwi zalika da makamancin wannan malan yake cewa wa talattafu lahum da yi musu magana wato yi musu magana mai sanyi kaka kausa musu ma'ana a faɗa musu magana wadda zuciyarsu za ta ɗan sabka ko da suna jin cewa hankalinsu ya tashi ba su ga dukiyarsu ga hannunsu ba fil aqwali a wurin maganganu don mi fil aqwali a wurin yi musu magana jabran li hawadirihim don dorawa ga zukatansu da sun ka kariya suna ganin kai wai akwai alama a bamu dukiyar mu ha shekara kaza muna jira ba mu ga komi ba to sai a dora musu tunanin su cewa a ku yi hankuri dukiyar ku takuta wa fi idabatihi ta'ala al amwal wato ilafar da Allah ya wa dukiya ila auliya wato idafar da Allah ya wa dukiya zuwa ga waliyai ishara wannan ishara ta ila annahu yajibu alaihim an ya'malu fi amwali sufaha'i wato wajibi na gare su kenan su yi aiki su yi umfani fi amwali sufaha'i a cikin dukiyoyi na wawaye wajibi na gare su kaka kai ta ka aje cikin daki ashe kenan ana ishara ku yi amfani da dukiyoyin ku yi kasuwanci da shi ma yaf'alunahu fi amwalihim irin amfanin da suke yi a cikin dukiyoyinsu yadda zaka mu'amalanci dukiyarka haka ake son ka mu'amalanci ta marayi min al-hibz wa tasarruf wato na kiyaye dukiyar da jujjuya dukiyar wa adami ta'arrud ilal hadari da rashin bijirowa da dukiyar ga hadari duk wata harka da ka san akwai hadari to kakka yadda ka sa dukiyar marayi malai ce wa fil aya a cikin wannan aya dalilun akwai hujja ala annan nafaqatal majnuni cewa ciyar da mahaukaci wasagire da yaro wasafihi da wawa fi malihim ana yi ne a cikin dukiyarsu kenan mutum na ya haukace yana da naira miliyan 10 aje to sai a ce a kama ɗiba cikin dukiya ce ana ci sai ana yi mai magani ana yi mai kaza ba a ce tunda mahaukaci na yanzu ba a taba dukiya ce a ko mahaukaci na za a taba dukiya ce ai mai lalurori ne haka yaro karami inda sabani yake a wurin malamai
shine yanzu ga yaro karami dan shekara 7 an bar mai naira miliyan 10 haka ga mutum mahaukaci na tuburan an bar mai naira miliyan 10 shi in shekara ta za a fitar da zakka ko ba za a fitar ba wannan malamai sun yi sabani adadi da yawa na malamai sun kace za a fitar me hujja su sun kace zakka haƙƙi ne na wasu ba haƙƙi ne na Allah shi ɗaya ba me yasa sun kace saboda akwai almuwasa ma'ana an ce a amshe ta ga talakawa abawa tuhazu min fuqara'ihim wa turaddu fi fuqara'ihim wa turaddu ila fuqara'ihim a amsa ga talakawa a mai su tuhazu min aganiyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim tuhazu min aganiyaihim zaka amso kai ma'azu amso ta ga maurata wa turaddu ila fuqara'ihim kamar yadda ita zuwa gawa talakawa kenan haƙƙi na nawa to dangane da wannan sai sun ce ashe bina'i akan haƙƙi na talakawa to koda yaro na karami ana ansuwa mi a hujja na cewa ko yaro na karami ana ansuwa suka ce kamar a samu yaro ya shiga ɗakin ka sai ya ɗauki naira 500 kun ga yaro na dai doka na hawan kai ne bayan ya ɗauki 500 ya tashi ta raba mai yara sai ya rabe da baya ana biɗa sai ce wallahi ne shiga ne ɗauki 500 to shi ko baba ne ya bar mai naira miliyan 5 sai a ce yaro na wallahi doka bata hau kai ne ba 500 sun sha iska sun ka ce ai za a amsu 500 a mai suwa a biya wannan mazhabar Imam Malik kenan suka ce duk dalilin da yasa in yaro ya dauki kuɗin ka an ka gane ko da ba a yi mai doka cikin dokokin Allah na yanke mai hannu saboda bai zan mukallaf ba to yanzu za a biya wannan dukiyar to shi addalili kenan za a ɗibi dukiya ta a hitar da zakka kuna gane Hausar to shi ko mahaukaci ha iya ma za a yi mai waɗancan malaman sun ka ce a'a wannan magana na cewa dukiyar haƙƙi ne na talakawa yana da bukata da wani sabon nasi saboda nan kawai umarni Allah ya basu a amso wurin wani abawa ne bai ce nashi na bai ce na kaza ba ta dai manzon Allah ya tuhazu min aghniyaihim faturaddu ila fuqaraihim nuna dalilin da ya nuna mallaka talakawanta suka ce inda haƙƙin talakawan na da in mutun ya mutu baya bada zakka da ranar alkiyama talakawa sai su kamo shi cewa Allah amsa muna haƙƙin mu da muka bi ne amma duk wanda ya mutu bai bada zakka ranar alkiyama kana bi ne wani bashi babu ruwa ne da kai kawai tsakani ne na da Allah zai yi mai azaba kuma duk hadisan manzon Allah abinda suka nuna wa za a mayar da dukiyar macijiya a yi mai azaba da ita a yi mai lalas na wuta a yi mai kaza ba inda an kace za a dogo haƙƙin a koma kiran talakawa su dawa sun ka cancanta bai ba da wani a basu don haka waɗannan malaman sun kace ba wani dalili daga Allah ko manzon Allah da ya nuna ana fitar da zakka da dukiyar yaro tunda manzon Allah ce an ɗauki alƙalami ga mutane guda 3 anil majanuni hatta ya fiƙa an ɗauke ga mahaukaci sai ya warke wa anis sagir hatta ya hatalima an ɗauke ga yaro sai ya yi mi sai ya kai lokacin balaga wa anin na'imi hatta ya sai kaza an ɗauke ga mai bacci sai ya falka suka ce manzon Allah ya ce an ɗauke musu alƙalami yanzu kai da ka aza musu alƙalamin zakka ana son a san wanda ya aza musu kuna fahimta wannan dai matsala ce khilafiyya bainal ulama to abinda dai malam yake magana ga matsala ta kula da wali ya kula da dukiya ta yaro kai ya gitta ta lil akhdari ga hadarurruka duk inda matsala take to wannan shi na malam yace a cikin wannan aya akwai dalili ala anna nafaqatal majnun was sagiri was safi fi malihim ciyar da mahaukaci da yaro da wawa cikin dukiyarsu ake idza kana lahum malun amma in suna da dukiyar in suna da cikin tasu za a yi ina dalili malam yace li qaulihi don maganar Allah da yace warzuquhum fiha wa kusuhum ku ciyar da su ma'ana ku dan ɗibi wani abu ku ba su fiha a cikin dukiyar waqsuhum ku yi musu sutura wa fihi dalilun ala anna qaulul wali a cikin wannan akwai dalili ala anna qaulul wali maganar majibinci al'amarin yaro maqbul abi karbata an bar mai kuɗin yaro to duk sanda ya taho bayani kuma dole a karba don mi saboda matsayin amintacce na fi ma yadda ihi minan nafaqa amma al mumkina fi ma yadda ihi ga abin da yayi da'awa an bar mai kuɗin marayu yanzu marayun sun girma an kira shi an ce ina kuɗin marayu sai ya taho yana lisahi yace gaskiya an biya musu kuɗin makaranta shekara 10 duk shekara abinda aka biya musu 250 sannan ana sai musu kaza da kaza da kaza abinda duk yayi da'awa game da ciyarwa sai mala yace al mumkina wanda yana yiwa in yayi da'awa abinda hankali ka dauka misali an bar ma yara naira miliyan 100 yara sun girma an tambaye shi yace ai bashi ma an ka biyo su don kuɗin su sun kare sai a ce kai ba da kuɗin mutane amma akwai abinda almumkina na abinda hankali yana ɗauka yayi bayani cewa lallai in an ka je abincin da suke ci kullun ina cin kwano guda su ma ana sa musu kwano guda don ban da zarafin da zan ɗaukan nauyin su don haka yanzu lisahi sun ci kaza abinda hankali ka ɗauka za a yadda me yasa za a yadda saboda amintacce na walkiswa da ya musu sutura
li'anna Allah ja'alahu mu'tamanan saboda Allah ya sanya shi a matsayin amintacce tunda ko amintacce na za a karbi abinda duk amintacce ya kawo ala malihim li'anna Allah ja'alahu mu'tamanan ala malihim Allah ya sanya shi matsayin amini ga dukiyarsu falazima qabul qawlil amin to wajibi na kuma a karbi maganar amintacce ya ake nufi da wannan shine kamar ka zo kawai ka dauki jikka ta naira miliyan guda ka ce da Allah wane kudin ga aje min su sai gobe za a amsa su in kai su banki misa ka bashi yana wucewa gida gobe tun da sahiyar sallama ma yace ai bayan na isa gida da daddare an ka zo an ka ce in bada kudin nan kuma na basuwa to yanzu kuma ba ka kai shi kotu ka ce shi rantsuwa babu wata hujja na ka kai shi kotu cewa shi rantsuwa misa saboda duk dalilin da yasa ka dau dukiyar ka bashi suna ne mi to qaulul amini maqbul maganar wanda an ka amince ma karɓaɓɓata kun ga ashe nan zaka ga wotar mutanen da kai zaka je ka sa kuɗinka da kanka ka sai agwagwa da buje ka miƙa ma wani ka ce mai ku je ayi kasuwanci ya dawo ya ce ma ɓarawo ya buge shi an she ka ce wallahi a'a sai an yi bincike to wa za a bincike mista ka bashi dalilin da yasa ka ga in ka ba mutum ajiya an ka sace a shari'ar musulunci bai biyan ka amma rancewa in ni ba karance misali yanzu ka ranta min naira miliyan guda kana miƙa min nata ya kahin in kai gida an ka tare ni an ka buge sai ka ce kaddara ta hawa ni ta hau babu kun san Bahaushe sai a ce wallahi bai da imani miliyan guda ara mai wai an ka amshe su can ya ce a raba hasara a ba rashin imani na ba ka'ida kai kaddara ta hau don shi an ka hana kai sana'a da kuɗin da an ka baka ajiya yanzu ka bani ajiyar naira miliyan guda to in suna hunhuna in suna shekara 100 kuma ban wata harka da su ko aron su ban yi in sa wani wuri sai in na faɗa ma ba ajiya ka bani ba haka nan kawai zan kulle su in kai yan aji kai ko in sun kaɓace ko ƙasa ban baɗa ma ba wai sai na ce ma da Allah kai hankuri kaddara ta ba kai ka san kaddara ta amma in rance ka bani shari'ar musulunci sa za ta yi ka biya ne don haka yanzu abinda muke yi ka ɗauki jikkarka ta kuɗi ka ce wani don Allah aje min jikkarka ta kuɗi sai in je da ita sai in ga wasu kaya cikin kayan da nika sai suwa sai in sa kuɗin wurin to da nissa su sai an ka ci miliyan guda riba yanzu wa'adda riba wato ku kula da wata ka'ida az-zamanu bil kharaj ana cin riba ne in ana faduwa kuna fahimta yanzu ni da kabban ajiya in kuɗinka sun kaɓace ban ba ha ko sisi to ashe ban cin kuɗi da waɗannan ban cin riba da waɗannan kuɗi amma in kan ranta min to in ni ci riba kuma ko sisi ban baka ce wani aje min kuɗin ga ban aje ma amma dai na yadda ka ara min don ina kasuwanci miliyan 5 na yaushe haka son su shekara mai tahowa to zan aje ma kuɗinka sai in je in sai wani abu da su in an samu naira miliyan 100 babu dalilin da zan baka ko sisi in ni baka ihsani na ni kamar yadda in ni zo sun ka halaka babu dalilin da zaka yahe min ko sisi in ka yahe min wannan ganin dama ta kuna fahimta don haka dai nan malam yake cewa falazima qabul qawlil amin wato lazimina a karbi maganar amintacce sai Allah ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushda fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wala تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله wato Allah subhanahu wata'ala shi yayi tsarin da ba wani wanda ke iya kawo tsarin da ya kama da shi ballantana ya kai gare shi yanzu yadda Allah ya tsara abin to duk sanda kuma an ka saba ma abin sai kaga an samu matsala Allah madaukaki yace wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha ku jaraba marayu har sai sun kai lokacin da sun ka isa aure ma'ana in an bar ma yara marayu dama ba mu hada ba wanda ake kira maraye wanda uba ne ya mutu bai balaga ba to yanzu da an ka bar ma dukiya to duk da ganin an kai hankali ya zo mai ya girma to ba ca an kai ka dau dukiyar ka bashi ba Allah ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha ku jaraba marayu
har sai sun kai lokacin da sun isa aure, sun kai lokacin da ana iya musu aure. Fa in anastum minhu rushdan, idan kun samu yaqini kuna da tabbaci minhum game da su, kuna da tabbacin me rushdan shiriya, kun dan gwada su, at-tajriba ta nuna wane yayi dama, wane yayi hankali, wane ana iya mu'amala kuɗi gare shi. Idan kuka ɗebe wani zato kuna da yaqini na cewa yanzu kun samu natsuwar shiriya ta zo musu, fadafa'u ilaihim amwalahum, yanzu ku tunkuɗa musu dukiyarsu. Ashe yanzu in an bar mai miliyan guda ba rana guda zaka bashi miliyan guda ba, zaka dan fara mai da 100 a gani. Ya dan rike ta wata 2 wata 3 ka esko a kawo 100 sai ya kawo ta yace ai ma baba ga ribar da an ka samu, sai ka ce to a ƙara mai 100. Haka to in kun ga alamar sun yi hankali, to Allah ya ce fadafa'u ilaihim amwalahum, ku tunkuɗa musu dukiyoyinsu gaba ɗaya, ba rabi ba saura ba. To yaya za a yi? Allah ya ce wala takuluha, kan ku ci dukiyar maraya. Kada a bar ma dukiyar maraya kai ta iba kana dan gurgurawa kana ganin ba mai iya yi ma komi tunda kai abbabba ga gida. Israfan wa bidaran, Allah ya ce israfan saboda almubazzaranci. Maraye na ya kamata a kashe mai naira 2000 ga rana, sai ka kama kashe mai 2500 saboda dai a yi sauri dukiyar da ta yi sauri ta roshe. Kai bakin cikin ka kada yaran su tashi dukiyar nan, kila kana ganin akwai wata kiyayya tsakaninka da mahaifinsu ba a sani ba, to ya Allah ya sani. Abinda duk za ka yi musu, ka yi musu ne kada ran kada han, kada ku kashe musu dukiya ku canye musu kuɗi israfan, kuna masu almubazzaranci. Wa bidaran, Allah ya ce koko kuna masu gaugawa ku yi sauri ku canye kuɗin kafin su girma, shine wa bidaran an yakbaru, kuna masu gaugawa, domin bidaran daga mubadara na, ana cewa qital, ana cewa muqatala, bidar mubadara, Allah madaukaki na kamar Allah na cewa wala takuluha israfan wa mubadaratan. Kuna bayanta kada ku ci dukiyar maraya israfan, kuna masu almubazzaranci. Wa bidaran ai bi ma'ana wa mubadaratan, kuna masu gaugawa dukiyar ta ya sauri ta kare, an yakbaru kasu girma. Yaron ga in ya girma akwai matsala, bari in yi sauri a lalata dukiyar, ko da yake girma a ce mai ga abin da annan. To kamar Allah na yi ma ishara kakka yadda kai wannan. Wa man kana ganiyan, wanda ya kasance mawadaci na, Allah ya bashi hanyoyi da yake samun dukiya. Me zai yi? Allah madaukake ce falyasta afif, ya kame daga dukiyar maraya. Kakkace sai ka ɗiba cikin dukiyar zaka cishe su, ciyar da su cikin aljihunka, ciyar da su cikin abincin gidanka, biya musu kuɗin makaranta, dukiyar su yi musu kasuwanci da ita, in an samu riba samu su riba su cikin dukiyar su. Wa man kana faqiran, amma wanda yake talaka na bai da wannan zarahi, falyakul bil ma'ruf, to ya ci da alkhairi. Me alkhairi anan? Ma'ana ya ci bil ma'ruf da abinda shari'a ta sani. Nawa an ka samu cikin dukiyarsu? An samu riban naira 500,000. To yanzu 500,000 sai aka sa a ga wanda duk yayi kasuwanci an ka samu 500,000, nawa ya kamata a bashi? A bashi 1/3, to ce da 1/3 samu su kashi 2 cikin dukiyarsu. Shine ma'anar mi? Shine falyakul bil ma'ruf. Fa iza dafa'atum ilaihim amwalahum, in za ku tunkuɗa musu dukiyoyinsu, yanzu an kai lokacin da za ka yi handin oba da marayu. Allah ce fa ashhidu alaihim, to ku kafa shaida wurin ba su dukiyarsu. Kakka haɗu da kai da marayun ka ce to kaza a saura cikin kuɗin ku, a'a, fa ashhidu, ku kafa shaida, ku kirawo wasu bayin Allah cewa wane do Allah ku zo ku zama shaida dukiyar su wane, yanzu babu karebin da mona basu, wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa ya zama mai hisabi. Ma'ana duk abin da ya gudana tsakaninka da waɗanga bayin Allah da ake ce maka kula da dukiyar su, kakkai kaza, Allah ya isa ya zama mai hisabi. Allah zai tsayar da kai ranar alkiyama, a faɗa ma abin da kai na alkhairi ga sakamakonka, a gwada ma mummunan aikin da kai nami wanda zaka je wuta da abinka in baka tuban ma Allah ba. Mala yace to al-ibtila, kalmar ibtila'i da an hakawo nan cewa wabtalul yatama hatta iza balagun nikah huwa al-ikhtibaru wal imtihan, shine gwaji, jarabawa, a gwada mutum a ga yaya al'amari ne yake. Kuna fahimta? Wa zalika bi an yudfa lil yatim al muqarib lir rushd, wannan ana nuhin wato a tunkuda ga marayi, wa an yadfa lil yatim, a tunkuda ga marayi al muqarib lir rushd, wanda ake ganin ya kusanci shari'a. Ma'ana kai wani ya samu natsuwa, hankali ne ya kawo. Don abin da yasa shari'a kaɗan ce ma a gwada shi, yana yiwa ya san akwai kuɗi ne hannunka. Don haka duk ya taso ma gida sai ya samu hulla ya sa, ya bi wata doguwar tafzaha ya biyo inda hake baba yana kwana, ya wuce yana wucewa jeans ɗin yana nan da t-shirt wurin rawa yayi. To sai ka dan fara gwada shi, in ka gwada shi, abin da yasa ake gwada al'umma, wato don shi shari'ar musulunci ta kawo abin da ake kira alhajar, kangewa, a kange dukiyar mutum zuwa gare shi. Ba ce aka yi in mutum ya balaga ba, ko shekarar ka 80 ana yi ma hajari, ana kange dukiyarka, kwakwalwarka aka kallo. Misali duk wanda ka tara abokai ne su taru ya zo gidan kwallo ya ce gaba ɗaya a ba kowa tiket, to irin wanga in ma akwai kuɗi hannu ne amshewa akai.
kuna fahimta waɗannan misalan suna da yawa. Misali wanda ka zuwa ya tara abokai ne wurin fati ya ce duk a sawo ma kowa kaza a za ma kowa tire gaba gare a biya, in ya tashi ya biya kawai ya tashi a yi mai kuwa abin nan a ya wuce kangi kuɗi ne akai, suna da yawa. Misali mutumin da yana iya bin titi yana watsa kuɗi wanga amshi kuɗi ne akai a rike don hajari akai mai. Kun yi shiru wato na gane abin da ya shahi talakawa shi kuka abin nan ko haka karatun yake. Duk wanda a haka hajari akai mai, yin haka nan sakon Allah ne, kuna fahimta? Don haka dai Allah subhanahu wataala yana cewa a jaraba yaro kafin a bashi dukiya, kafin wanda ya kusanci shari'a al-mumkin wanda ana ganin wato shari'a ce tana yiwa. Min malihi a bashi shay'an min malihi wani abu daga dukiya te wa ya tasarrafa fihi tasarrufan la'iqa bi halihi, sai ya zama ayi tasarrufi a ga tasarrufi wanda ya daidaita da matsayi ne. Yanzu ba yadda za a yi ka dauki yaro karami za a fara gwada shi da kasuwanci ka tura shi China, a'a sai a fara gwada shi nan gida Najeriya a ga ya al'amarin yake, a dan gwada a gani in an ga abin yayi, in wata ƙasa za a tura shi sai a tura. Fa ya tabayyanu bi zalika rushdihi min safihi, wato sai shari'a ta bayyana daga wauta te. Fa in istamarra ghayra muhsinin litasarrufi, idan ya zama ya ci gaba da dogewa ba mai gyaruwa ne ga tasarrufi ga dukiya ba, to me zai faru? Lan tudfa ilaihi maluhu, ba a tunkuɗa mai dukiya te. In an gwada shi an ga ba mai gyaruwa na game da harkar dukiya ba, to ba za a bashi dukiya ba. Bal huwa baqin ala safihi, shikenan yana nan wanje bisa ga wauta te. Walau balaga umran kasiran, koda ya samu shekaru masu yawa. Kakkaji an ce hatta iza balagun nikaha, ka ce to ai yanzu shikenan gashi dan ya bidi mata ma ya isa. A'a komi girma ne, in wauta na cikin kwakwalwa ce ba a bashi dukiya. Fa in tabayyana rushduhu, in shiriya ce ta bayyana, wa salahuhu da gyaruwar rayuwa ce fi malihi a cikin yanayin harkar dukiya, to yanzu wannan za a iya bashi. Ma'ana in shiriya ce ta bayyana, ana ganin hankali ne da irin gudana ta ga dukiya. Akwai wanda yana da hankali ga mu'amala amma bai da hankali a wurin lalura kuɗi. In ba ku manta ba, na taɓa ba ku misali da wani likita da an kai hira da shi, yace da yawa suna ganin mutanen da mahaukata na tuburan amma kuma ana mu'amala da su kuma suna sa kaya. Cikin misalan da ya kaba suwa, yace su a likitance duk mutumin da yana iya zuwa kasuwa ya samu naira 5,000 su ɗai ya samu, kahin ya kai gida duk yayi sayayya da 5,000 ɗin nan ya shiga babu ko sisi, su a wurin su mahaukaci na. Kuna fahimta? Misali a ce ka amso albashi, yau an bada albashi, nawa ne albashin ka? Naira 50,000. Sai ka zo kawai ka bi layi, a sawo ma kaza, a yanka ma burun kaza, nama, ka ci kuledodi, ka yi gida da daddare in cikin matar ka yi murɗa sai ka kwankwasa a makwabcinka don Allah ya ara ma naira 500 a ta yi asibiti. To mahaukaci hake tubura. Suka ce macen da tana iya ƙare abinci cikin 2 hours sai kuma a ga tana awa 3 ko awa 3 da rabi tana ta hita, sai a ce to kwakwalwarta tana da matsala, akwai wata matsala da an gare. To kun ga hauka kenan yawa gare ta. Amma wa mun ka ɗauka mahaukaci? Mutumin da aka gani yana cancan ragga yana dumumuwa shi dai, kila ma uzuri na, kila ma lalurar gida ta. Kun san an ka bugu mutum da gida, wallahi sai kaga yana taya yana haka, kuma lahiya lau shike bugun gida na. Don shi wallahi manzon Allah in yayi magana ka bi ta zaka ga ba abin da ya kai gare ta. Manzon Allah ya ce ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha mar'atun salihah. Duniya jin daɗi na, mafi jin daɗin duniya shine mace ta kirki. A baka mace ta kirki, mace ta kirki tana duk garin ga in suna bala'i da kai wallahi kar haka kallon su. Amma in an ka baka yan bala'i hankalinka a tasai gida, wallahi sai ka faɗo tsakiyar titi baka san tsakiyar titi yake ba. In kana jaye da mota ana tahiya ɗaya ka ci birki sai ka leko kana ce mutane don Allah ku yi hankuri, uzuri na. Uzurin da gida yake an tasan mai hankali gida. Don shi rikicin cikin gida bala'i na, Allah ya tsare mu da rikicin cikin gida. Musamman in an ka baka hatsabibiya wadda kullun da faskin ta kai. In an ara ma 200 naira 50 jiya, shekaran jiya naira 100, sai ta dan ɗauko ma dan wallet ta buɗa, wallahi sun kai 100, wai sun kai 900. Kuma ita ce wane na ta sa, kila gishiri ta saye, kila kaza ta saye. To kun ga irin wannan matsala ce, duk macen da ke wannan kuma za ta samu matsala a wurin mijinta. Don haka dai Allah madaukaki wa balagan nikah yazzan ya kai lokacin aure, Allah ce fadafa'u ilaihim amwalahum, ku tunkuɗa musu dukiyoyinsu kamilatan muwaffara, cikakka, ba za ka tauye wani abu ba. Wala takuluha israfan ay mujawazatan, kakkuci dukiyarsu kuna masu tsallake iyaka, lil haddil halal alladhi abahahu Allahu lakum, ga iyaka ta halal wanda Allah ya halatta gare ku, min amwalikum ila haramin alladhi harramahu Allahu alaikum, zuwa ga haramun wanda Allah ya haramta gare ku, min amwalihim a cikin dukiyoyinsu. Allah ya ce wa bidaran an yakbaru ay wala takuluha fi hali sigarihim, kakkuci dukiyarsu suna ƴan ƙanana, allati la yamkinuhum fiha
akhazaha minku wadda ba su da iko su amshi dukiyar gare ku lokacin suna kanana wala mana'ukum min akaliha kuma ba su iya hana ku daga cin wannan dukiyar tabadaruna bizalika an yakbaru kuna gaugawa game da cin wannan dukiyar suna yan kanana don kar su girma Allah madaukaki ya hana wannan fa yahuzuha minkum don kada su girma su amshi dukiyar da gare ku wa yamna'ukum minha su hana ku ga wannan dukiyar su ce ku ba mu kayan mu to kada ku yi gaugawa ku ba su abe su wa hadha min al-umuri al-waqi'a min kaseerin min al-awliya wato yana cikin al'amura da suke afkuwa da yawa daga cikin waliyai allazina laysa indahum khawfan min Allah irin waliyan da ba sa jin tsoron Allah wala rahmatan kuma babu jinkai a cikin zuciyarsu wa mahabbatan lil mu'li alaihim kuma babu kauna ga wanda an ka ba su walici wanda suke wa walicin nan babu kauna gare su ya rauna hadhihi halu fursa suna ganin wannan hali wata dama ta an ka samu fa yaga ta nemo na hase su libanci wannan dukiyar su kwace ke ta ga yaro su mallaka ma kansu wa ta'ajjaluna ma harrama Allahu alaihim suna gaugauto da abinda Allah ya haramta gare su fa nahallahu ta'ala an hadhihi alhala bi khususiha sai Allah yayi hani ga irin wannan hali bi khususiha ke bancanta wannan duk dai Allah madaukaki yana jawo hankalin mu zama masu makarimul akhlaq manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yake magana akan cewa ba wani abu da yafi nauyi a mizani na bawa ranar alkiyama min husnul khulqi daga kyaukyawar ɗabi'a a samu ɗabi'unka su zama kyaukyawa Aisha Allah ya ƙara yadda da ita an tambaye ta game da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tace kana khulquhu qur'an ɗabi'un manzon Allah shine qur'ani sai Aisha ta karanta suratul mu'minun tun da farkon aya har zuwa قد أفلح المؤمنون نعم الذين هم في صلاتهم خاشعون نعم والذين هم عن اللغو معرضون نعم والذين هم للزكاة فاعلون نعم والذين هم لفروجهم حافظون نعم إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين to ya za a yi فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون isa gaba والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون na'am والذين هم على صلواتهم يحافظون me za su samu أولئك هم الوارثون me za su gadan الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون kun ji kyautar da Allah kawa mu'minai Aisha bayan ta faɗi cewa ɗabi'un manzon Allah shine alqur'ani sai Aisha ta karanto qad ablahal mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un faɗin Allah cewa haƙiƙa tabbas mu'minai sun rabauta me su wane ne mu'minan Allah ce alladhina hum fi salatihim khashi'un mutanen da suna da khushu'i a cikin sallah tsakaninka da Allah sallarka akwai khushu'i a cikin ta idan ka kabbarta sallah kai kabbara harama kana ganin ba wani mai girman da kake nazari ko kake tunani in ba Allah ba to Allah ya ce qad ablahal mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un Allah ya ce wallazina hum anil lagawi mu'ridun sune waɗannan da suke game da lagawi ya sassan magana cegumi maganganun banza mu'ridun domin daga allagana maganganun banza ma'ana kukan tsuntsu za ku ga yana kuka babu aune saki ne ɗaya kai to daga gare shi na wallazina hum anil lagawi mu'ridun duk wata magana ta banza ka isku majalisa ana bacin mutane ana wa mutane jiwa'i ana maganganun banza ana cewa su wani tsahi sun kai kuɗi su wani kaza suka yi mu'riduna suna masu bidiriya kauce ma wannan wurin suka yi ba wurin zaman ka bane Allah ce to mai irin wannan siffa ya samu rawo shine wallazina hum anil lagawi mu'ridun Allah ce wallazina hum lizzakati fa'ilun waɗannan da suke game da zakka masu aikatawa ne malaman tafsiri sun yi sabani zakkan me ake nufi a wannan aya adadi da yawa na malamai suka ce zakatun nafs daidai yake da kada ablaha man zakkaha wa kada khaba man dassaha waɗanda sun ka tsarkake rayuwarsu sun samu rabo wa kada khaba man dassaha waɗanda sun ka turbuɗa rayuwarsu sun taɓe dalilin su suka ce ita suran makkiya ce kuna fahimta don haka ko ayoyin da suke makka lokacin ba a saukar da zakka ba ibnu kasiri ya ce a'a ana nufin zakkar rayuwa da zakka ta dukiya don haka wallazina hum li zakati fa'iluna waɗanda suke ga zakkar dukiyarsu masu basuwa na zakkar rayuwarsu masu kiyayewa na duk abin da Allah bai so ba sa yi wallazina hum li furujihim hafizun Allah ce su ne waɗannan daga farjin dukkan su masu kiyayewa ne wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum sai dai ga matayensu na aure aw ma malakat aymanuhum ko abinda da musu tan mallaka ku yanga ta shari'a ma'ana suna kiyaye al'aurarsu su ba sa zina ba sa liwadi suna kiyaye al'aurarsu ba sa bari wani ya ga al'aurarsu in ba matayensu na aure ba haka nassin hadisin manzon Allah ya nuna
ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuka, ka kiyaye al'auraka kowa kai ya gani sai dai matarka aw ma malakat yaminuka ko abinda damanka ya mallaka. Ashe wannan yana nuna baka kiyaye al'auraka ba, ka zo ga hili ka bude al'auraka zaka yi fitsari ko ka zo bayan wata mota ka tsuguna, irin ɗabi'u da yawa da mutanen mu suke, wanda ɗabi'a ce ta kada muruwa kada mutunci. Kila kana tsuguna mai motar ya ja, kaga an ji kunya. Allah da ya ce wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Allah ya ce faman ibtagha wara azalika, duk wanda ya nemi koma bayan wannan ba mata ce ta shari'a ba ku yanga ta shari'a ba, fa ulaika humul adun. Irin waɗannan sune masu tsallake iyaka, sune in kana bi dan ta'adda ka samu wanda yake biyan bukata ce ga wani abu ba mata ce ta shari'a ba ku yanga ta ba. Ashe duk inda ka fitar da maniyi a sunan ka dan ta'adda a wurin Allah, saboda Allah ya ce fa ulaika humul adun. Sai Allah madaukake yake cewa, Allah ran ko ka dauke wuta, والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. Allah ce su ba abin zargi bane a shari'a, faman ibtaga wara azalika fa ulaika humul adun. Allah ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su ne irin waɗannan da amanonin su amana. Yanzu amana akwai ta ko babu? Amana ta yi wuya. Manzo Allah ya ce yana cikin alamomi na tashin kiyama a samu amana ta yi wuya. Ayi bida sai a ce wane can dai ake samun amana. Amana ta dukiya, amana ta mutunci, amana ta sirri. Yau sai ka yi sirri da wani ka ce shi ɗaya ka faɗa ma, sai faɗa ma wani ya ce amma haka ma bakin ka don ya ce ni ɗaya ka faɗa ma. Yana cikin cin amana mutum ya yi sirri da kai tsakaninka da shi, ka je ka faɗa ma wani duk wanda kake da wannan amana ce. Allah ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un, game da amanoninsu da alƙawali tsakaninka da mutane ko tsakaninka da Allah. Akwai alƙawalin da kayyo tsakaninka da Allah, zaka yi salloli guda 5, zaka yi azumi, zaka yi haji in ka samu, zaka yi gaskiya, zaka yi amana. To waɗannan amanonin sun yi wuya, ballantana a wurin shugabanci. A baka amana ta dukiyar mutane ka kwashe ka waware, ka komo kana ganin cewa ai ka ci banza. Kun san ɗabi'ar da aka yi yanzu, sai ka swaci naira miliyan 100, sai ka samu wasu ustazai ka ja su, sai ka gina musu masallaci, ka ba su limami, ka yi komi, ka ce ayi kwamitin masallaci, in masallaci na bukatar wani ka bada wani abu. Don haka sai a yi tsaye a ce wallahi babu na Allah duk garin ga irinka. Don haka duk swatar da kai za a yi kokari a wanke ka. Wallahi in ka gina duk sakwato da masallatai yayan haramun ta, Allah bai karba kuma Allah bai baka lada. Haka in duk ka biya wa mutanen sakwato kujerar hajji wahalar banza ta, wallahi Allah bai baka lada ko guntuwa. Wannan shine aqida da sahabban manzo Allah sun karayu akai, saboda ka'ida ta Allah mai tsarki na baya karba sai mai tsarki. Don haka dai Allah ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Allah ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, sune waɗanda game da sallolinsu masu kiyayewa na, ba su wasa da sallah. Da kowa suka mitin, ko shugaban kasa suka mitin da shi, lokacin sallah na yi suna tashi. Amma yau ku diba ku gani 'yan siyasa ka taro na siyasa, ana cikin taron siyasa ba mai iya ce ma gwamna zan tashi in yi sallah. In dai ba shi gwamna da kai ne ya ce a tashi a yi sallah ba, kowa gani ya kai ce ma gwamna a tashi a yi sallah ka da girman gwamna na. Don haka Allah maɗaukaki yana magana akan wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Ula'ika humul warisuna. Allah ya ce irin waɗanga da mun ka ambata su ne masu gado. Me za su gado? Allah ya ce allazina yarisuna al-firdausa hum fiha khalidun. Su ne waɗanda za su gadi aljanna firdausa kuma suna abin kaddara mu dawama a ciki. Ya Allah ka sa muna cikin masu dawama a cikin aljanna. Malam yayi magana akan kalimar wawa. Kalimar wawa tana da ma'anoni da yawa a cikin shari'a. Akwai wani adibi da yake magana cewa innal ula haddathani wa haya sadiqa fi ma tuhaddisu أن الإذ في النقل إذا نام جر في الدجى الليل فاسهري وقم للمعالي والأوالي وشمري إذا أنت لم تقصر على الجهل والخنا أصبت حليما أو أصابك جاهل. yake cewa innal ula haddathani halul luka na girma sun labarta min ma'ana yau da gobe ta sa na ga ɗabi'u na girma ga abinda suke sakamakon girma ke dawowa da shi shine innal ula haddathani wa haya sadiqa fi ma tuhaddisu. Abinda sun ka bani labari gaskiya na, abubuwan da naga suna kawo girma ga dan adam, suna kawo mutunci, suna kawo kima, gaskiya na. Menene? Annal izza fi nuqul, girma yana cikin cirata. Wacin cirata, ka zo markazin wane, ka zo markazin wane, ka zo markazin wane, ka ji wane ya iya hadisi ka zo ka koya, wane ya iya Qur'ani ka zo ka koya, wane ya iya tafsiri ka zo ka koya, wane ya iya kaza, ka zo nan ka ɗobo nan, saboda in dai malami guda gare ka, to duk abinda malamin ne ya jahilta kai ko ka jahilce shi. Abinda aka so ka wanke zuciyarka, duk wanda ya kawo gaskiya karba, duk wanda ya kawo abinda a ƙarya ɗauka ta buga mai abite ga huska wuce. Annal izza fi nuqul idza nama girrun fi dujal layl. Idan na magirrun in wawa ya kwana, wa suke kira gir? Shine mutumin da yana iya karanta wata matsala ta addini. Ya zo ya karanta wurin malami, amma da ya koma gida ya ruhi. Sai gobe kuma ya koma wurin malami ya shi wurin su a ɗunkin daren, shi a ɗunkin daren sallah.
shi ayyankan arake shi na izana magirrun fi dujal laili idan wawa yayi kwana cikin duhun dare me suke nufi da wannan abinda ake nufi in dai dalibi haki dalibi na gaskiya to in ka karanta matsala guda to yi kokari ka haddace ta in baka haddace ba haddace rabinta komi ta dade wata rana in matsalar nan ta taso zaka ga kawai matsalar tana taho ma kana ta halilin matsalar wuri domin in dai kana karantawa kana ajewa to babu wani bambanci durar da takardun nan sun ka kubce an samu matsala don shi su magabata duk magabacin da ka sani shi karatu ne cikin hadda yake kuma kokari na akai ba wai ta a'a kowa na sun yayi kwana amma suna kokari don shi in kuka dibe manyan mahaddatan da duniya ka alfahari da su irin su Imam Zahabi musamman Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani wanda duniya hadda Ibn Taymiyyah tana ba hatta mahaddatan tana ba su tsoro ku diba Imam Buhari ana magana akan hadda ta yace Imam Ahmad Abu ku sani ba don shi kuka gani na da hadda saboda wato mahaddata na tashin hankali abinda baka zato saboda kwakwalwa yadda kun ka san kankara take mun san kankara in ka kai ta ka aje ta ba cikin fridge ba zahin rana na bugunta tana narkewa haka kwakwalwar dan adam take in ana sa mata kaya ƙara buɗewa ta kai tana kankewa tana ƙara samun abin da ake bukata to komi basiran mutum kuma in bai samu kwakwalwa ta komi ko da aka wayewar gari ya zama dolo don shi malamai masana sun kace duk inda ka ga wani gogaggen mawaki to kuskure na an kai gogaggen mahaddacin Qur'ani na mahaddatan hadisai bai samu tarbiyya ba sai koma mawaki don haka iza nama girrun fi dujal laili fasari in wawa yayi kwana cikin duhun dare kamata a cikin dare kana muzakara Qur'ani kana muzakara hadisai wata nukuda ta abin nan ta ilimi ka haddace don shi malaman balaga suke cewa lil murana yadul la tujhad gwaji tana da wata baiwa wanda ba wanda yake musunta kuna mataki guda na ilimi da mutum amma shi yana kashi dare yana haddan matsalolin ilimi kai kuma kana karanta to za ka ga maka kamar mallamin aji da dan hande out ne yana diba yana abin da an hito ko shi bai san abin da a cikin hande out din ba sai an dauko mai to kaga in ka zan irin haka nan to baka da wani tasiri a fagen ilimi amma yau da gobe ka aje ka dau misali yanzu in kana aje naira 5 gida an ka shekara 10 naira 5 din nan sun taru ko ba su taru ba sun taru don